Da alama mai girma shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari ya shirya sharewa 'yan Najeriya kuka duba da irin masifu da bala'i da suka sauka a ƙasarmu. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga 'yan sanda da sojojin ƙasar nan akan su kawo mafita, domin ba za a zuba musu ido suna kallon masifu suna faruwa ba. A ɓangaren kudancin Najeriya kuwa abu ƙara hauhawa yake, inda 'yan zanga-zangan EndSARS suka mai da hankali wajen zanga-zanga game da fitowa, domin sun ce ko da za a kashe su ko da za su ƙare ba za su daina fitowa neman 'yancinsu ba. Kana suka ce su fa sun magaji da wannan mulki wanda baya ƙarewa, wanda zalunci ya shiga ciki, wanda ba a tausayin ɗan Najeriya. Suka ce muddin ba a bi abin da suke buƙata ba, to su ma fa ba za su daina fitowa ba. Ana tsaka da wannan zanga-zangan ne ranar Talata, inda sojoji suka zo suka buɗe wa 'yan zanga-zanga wuta, aka kashe kimanin mutane guda 20. Amma a cewar ministan 'yan sanda na Najeriya, ya ce duk wanda aka kashe a gurin zanga-zanga to ya cancanci a harbe shi ne. Wannan magana ta jawo cece-kuce ga 'yan Najeriya, inda suka ce gaskiya mutanen Najeriya ya kamata ku farka, ku fito ku yi zanga-zanga domin ƙwatar wa kanku 'yanci. Inda wata hajiya mai suna Aisha ta fito midiya ta saki wani bidiyo inda take cewa ya kamata 'yan arewa ma su fito, domin wannan zanga-zangar yana da matuƙar amfani a gare su, da su fito su nema wa kansu 'yanci. Bayan ta wallafa wannan bidiyo ne sai wani babban minista wanda ake ce masa Gudaji Kazaure shi ma ya saki nashi bidiyon, inda yake cewa wannan hauka ne, jahilci ne a ce waɗanda suke zaman lafiya kin fito kin saki bidiyo kin ce su fito zanga-zanga bayan hankalinsa a kwance yake. Inda ya ƙara da cewa duk wata masifa da bala'i addu'a ce maganinta, kuma ma ta ya za Allah ya bamu mu zauna lafiya bayan mun tsallake hakkokin shi, mun take. Yau mu ne caca, yau mu ne luwaɗi, yau mu ne maɗigo, zinace-zinace, gashi kuma babban abin da ya fi ƙarfi shine zubar da jinin mumini, domin Allah baya ƙyale wannan. Inda yake bawa 'yan Najeriya haƙuri akan ku ci gaba da haƙuri, domin komai yayi tsanani maganinsa Allah. Sannan kuma yana ƙara jan matasan Najeriya da su ƙara kwantar da hankalinsu akan wannan masifa da take faruwa.